A ƙarshen makon jiya ne wasu 'yan asalin yankin Sahel na kasashen Mali, Burkina Faso da Niger da ke kasashen waje suka kafa wata kungiyar gwagwarmaya a birnin Brussels na kasar Belgium da zumar yakar gwamnatocin mulkin soji ta hanyar demokradiyya. To ko muke manufofinta? Sanun Muhammadu mamba ne a kungiyar. Ita wannan babbar kungiya wadda ake ce ma Association de Democrates du Sahel. Kungiya ce wadda ta kumshi 'yan kasashe guda uku na yankin Sahel cewa da Niger da Burkina Faso da Mali. Manufofi kuma na wannan kungiya shine kokowa don maido da tafarki na demokradiyya a kasashe na wannan yanki, kuma jajircewa ganin tashin hankali da wannan yankin ya shiga na matsalar ta'addanci na kasashenmu ta yadda tafarki na demokradiyya da kuma kare hakkin ɗan adam don shaida ma duniya da ƙungiyoyi na duniya na ƙasa da ƙasa cewa da halin da wannan sozawan sun saka a yanki namu na Sahel. To sai daga Jafar Abdu, wani tsohon fitaccen dan siyasa, ya ce akwai wuya kungiyar ta samu karbuwa ga 'yan asalin yankin na Sahel. Ita wannan kungiya da suke cewa sun kafa, wato 'yan gudun hijira kenan. Kawai dai suna neman inda tura za su kare musu tuwansu na gudun hijira, duk lokaci ana ɗaukar kuɗi ana basu, amma wannan ba shi da tasiri. 'Yan Nijar ma gaba ɗaya kada wanda ma ta da hankali shi akan waɗannan. Ai su 'yan ta'adda ne ai tare da 'yan ta'adda suke, wanda yake tare da 'yan ta'adda kuma ana ɗauka kuma nauyin ƙasa a ce a bashi. Kuma demokrasiya da suke magana, mu ne 'yan siyasa, mu ba mu shayewa baya ga maganar siyasa, muna kuma son a yi siyasa a Nijar, amma ba ta irin hanyar da sun kabe ba, saboda mutane ne wanda suke dama sun yi tafiya ne ba da alƙibla ba, abin da suke so ba shi bane Nijar take so ba. Wannan sabuwar kungiyar da ake kallo a matsayin mai shirin kalubalantar ta IOS na da manufofin faɗakar da al'ummomin yankin buƙatar shimfiɗa tafarkin demokradiyya a waɗannan ƙasashen da suka juya wa tsarin baya, a cewar Abubakar Danzurmani, kakakin kungiyar ta ADS. Ba dan ta yi kishiya da IOS bane, manufarta ta wanzar da demokradiyya. Da IOS ko ba IOS za ta yi aiki don ta fahimtar da talaka da 'yan ƙasa musamman na Sahel su gane menene demokradiyya, menene amfaninta, da waɗanda ake ganin kama ba sa da wani babban suna a ciki. To ai in ka duba duka 'yan demokradiyya da masu sunan da marashin suna, in dai ɗan demokradiyya ne ai yana cikin ADS, musamman waɗanda suke a gida. Ai kaga dan ba su da dama su yi kamar yadda aka yi a Brussels ne, ba su da dama su yi magana, amma suna goyon bayan demokradiyya. To duk mai goyon bayan demokradiyya duka suna cikin ADS ne. Wanda yake ga wasu masana siyasa, kasancewar kungiyar na nesa ga abin da ke faruwa a yankin, akwai wuya ta yi wani karfin tasiri ga cimma manufofinta, a cewar Lawali Muhammad Salisu na Jami'ar Tawa. Kalmar demokradiyya tana nihin mulki wanda 'yan ƙasa suka yarda da shi, suka amince da shi. Burkina Mali 'yan ƙasa cikin kashi 100 sun yi na'am, sun yarda da wannan ne sojoji da ke wannan iko, su suka san zahin 'yan ƙasa, su suka san cikin halin da 'yan ƙasa suke ciki. Ai kamun a zo wannan lokacin can ba demokradiyya ce ba ke yi, mine ta tsina namun demokradiyya, daga waje za su koma su ce wai suna so su maido demokradiyya cikin gida. Abin jira a gani dai shine irin makaman da kungiyar za ta yi amfani da su wajen cimma manufofinta, la'akari da nisan da ta yi da filin daga, tare kuma da azayar tambayar ko suna da wakilai a kasashen nasu. Dai ba wasu gamsassun bayanai ta bangaren Najeriya ko kuma ta social media ko kuma gidajen jaridu, an hango wani sojan Najeriya tare da sojojin Chadi a daidai lokacin da suke fafatawa da 'yan ta'addan Boko Haram kenan. Duk da dai babu wani sahihin labari guda ɗaya da fito tabbatar da cewa sojojin Najeriya sun shiga ko kuma ba su shiga ba, ko kuma suna yunkuri ne, amma dai an hango ta tawagar sojojin Chadi a cikin an tsinci wani sojan Najeriya guda ɗaya, daga shi dai bamu ga wani ba, guda ɗaya, amma dai a daidai lokacin da shugaban sojoji na wannan gurin yake bayani akan yadda suke fuskantar fada da kuma suke fuskantar 'yan ta'adda suke cikin tafkin Chadi, an hango wani sojan Najeriya ko dan aike ne, ko kuma yana daga cikin tawagar sojojin Chadi ne, ko kuma suna da yawa dai, amma dai an hango su a daidai lokacin da suke fafata ko kuma suke cikin tafkin Chadi suke fafatawa, amma dai babu wata tasha ɗaya da muka ji labarin cewa sojojin Najeriya sun shiga ko kuma na Niger sun shiga ko kuma na Cameroon sun shiga. Har gobe dai muna ƙara gaya muku ci gaba da taya sojojin Chadi da addu'a, saboda su sun ɗauko ne za su haɗa gaba ɗaya. Idan nace za su haɗa gaba ɗaya, za su haɗa daga kama daga kan yankin tafkin Cameroon ka dawo ka haɗa daga tafkin Chadi da tafkin Najeriya, ka dawo kuma ka haɗa da na Niger gabaki ɗaya. A yanzu sun yi yunkurin tururuwa su shiga wannan yankin gabaki ɗaya wajen kawar mana da 'yan ta'addan Boko Haram, 'yan ta'adda masu shan jini, wa'anda turawa da kuma gwamnatin Najeriya take ɗaure musu gindi. To a ciki dai an hango sojan Najeriya guda ɗaya. To ubangiji Allah ya sa tsakani da Allah suka shiga, ba irin na da za a yi mana, dan shekarun baya za ga an haɗu din, daga baya dai kaga an zame an koma an bar su kaɗai da aikin su. To dai wannan karan ba su nema ba kuma ba su buƙaci a yi ba, mun hango sojan Najeriya guda ɗaya a ciki, su kuma dai sun ɗau alƙawarin wannan karan ko a taya su ko kar a taya su za su yi ne, saboda su aka taɓa kuma su ne za su ɗauki fansar wannan abun. To yanda muka ga na Najeriya, ubangiji Allah ya sa mu ga na Niger kuma mu ga na Cameroon, wajen yanda za a tsaftace mana tafkin Chadi inda jama'a za su koma su ci gaba da harkokin su. Allah ya sa mu dace, Allah ya zo mana da Afirka da kuma arewacin Najeriya.